saƙalu ma ɓat an tamalulai waraf saraf waraf mai gida. to so an yi wa ɓaleri askin nan kuwa? A'a mai gida, ina shirin nan da suka biya kwaɗi kawai suka biyo ni mai gida. Lokacin da kwaɗin suka biyo ka babu sun gere ne a hannunka? Shi yasa nake biya maka furarzo a kullum ka dinga kulawa, shi maƙiyi ko uwarka ka dafa masa ka baki sai ya gaya maka ba manda, ka san da haka. Mai gida, yanzu me abin yi? Me ya kamata mu yi da wannan kwaɗi? Akwai yadda za mu yi da su, idan sun san wata ba su san wata ba, sai dai abin da nake so da kai a ƙari so kawai zan gaya maka yadda za a yi. Sai kai lalacewar da har za ka je ka aiwatar da aiki, ka je haka hannunka ba san gero bayan kuma ka san akwai kwaɗi a gurin. Ina so da yau idan za ka aiwatar da aiki to ka tabbatar da cewa komai daidai. Yanzu gashi kana faman kama su biya kwani suna faman tura ka cikin rami, me hakan ya haifar kenan? Frazdo, kada a sake irin haka. Gida ba a sake ba, amma dai bari in shiga cikin neman ɗan huta. Frazdo, abin da nake so da kai daga yau idan na baka aiki kada ka sake mun wasa da shi. An gama. Idan ba haka ba ko barewa za ta yi gudu da kafanta. Bara ma ta yi mai gida, insha Allah.